Amutile abu wasa da wasa yana nema ya kasance gaske. Hadari ya samu an hau sabkar ruwa kuma take. Kai ku fito mu yi wasa kowa ya kaji bai saba ba. Iya duba duba iya dubi dona iya dubi dona dan baki da gazal. Baba ne ya saya mu ba wancan katon ba. Allah ya yarda shuka ta yuja dogo yayan wada. Asalin ganda fata tsuntsun magana sai su da. Indai magana ce hakuri ne in ka zagen kuma ban rama ba.